Les gens ont vandalisé le siège de Taraya. Le siège de Taraya actuellement. La jeunesse ont vandalisé. Au ministère de la Justice, nous avons jugé. Ya là dans on est musu very vite. C'est fini. C'est fini pour Taraya, c'est fini. C'est fini. Waouh, mon bandé. Ouais. Cette année vous avez travaillé. C'est bon pour vous cette année. C'est bon. Serré. Papa, on est là aujourd'hui, on est là, serré. Ouais. wasu zuwa a kulgutan go inna lillahi wallahi go fatiyara arfa wallahi irga raga karga sai tarai go kuora irgo windora no kudin go nyaaji karga sai wallahi irgo no kur nyaaji go karga sai tarai bi ay wara dena irga no go kur karga sai no irgo no kur karga sai boy sai journée ye tanto dena que mo yo cabe por ello ka carrera que se
Sorry. Ajay. Vive l'armée nigérienne. Vive. Vive l'armée nigérienne. Ada mai smani go jumbo ko ne ya are tango Sojojin kasar Nijar dai sun fusata akan yadda wasu sojojin na fadar shugaban kasar ta Nijar suka yi garkuwa da shugaban kasar wato Muhammad Bazoum a fadarsa da ke babban birnin tarayyar kasar wato Yamai. Sojoji masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda sojojin kasar ta Nijar suka tura wa sojojin fadar shugaban kasar akan cewa ko su saki shugaban kasar ko kuma su kai mummunar farmaki fadar shugaban kasar domin kwatar Muhammad Bazoum. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma inda a yanzu haka dai ana yunkurin a ga an gudanar da sulhu tsakanin sojojin da suka yi garkuwa sojojin fadin shugaban kasar ta Nijar da suka yi garkuwa da Muhammad Bazoum. Ana yunkurin dai a ga an yi sulhu an sasanta tsakani yayin da su kuma sojojin kasar ta Nijar suka ce cewa a shirye suke domin su kai farmaki domin kwatan shugaban nasu kuma kazalika ba su amince da yin juyin mulki a kasar ta Nijar ba. Amma masu sauraro kafin mu tsunduma gundanar rahotannin dan wannan shine barkan kama na ziyara wannan tasha tamu mai albarka muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana kararrawar sanarwa kamar haka. Kuzai kai yalla kuzai kan qur'an nan